ina da tambaya. Kuma ina so ka faɗa min gaskiya. Me ya faru Sumayya? Da gaske ne wai ni yar zina ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani ɗan iskan ne ya gaya miki haka? Kaka dan Allah dan Annabi ki faɗa min haka ne ko ba haka bane? Zauna Sumayya. A'a. Ni ki faɗa min tukunna. Gaskiya ne ko ba gaskiya bane? Da gaske ne ko ba da gaske bane? Ki faɗa min tukunna. Da gaske ne ko ba da gaske bane? Gaske ne Sumayya. Sumayya. Wannan kuka ba abin yi bane a gare ki yanzu. To kaka me zan yi in ba kuka ba? Na zo nan da niyyar bakin cikin da nake ciki ya share, amma bai yiwu ba. Sai ga wani babban bakin ciki ya zo ya dabaibaye ni. Wani aikin yi nake da shi banda kuka kaka? Me yasa umma za ta haife ni ba ta hanyar aure ba? Ita dai ta ce mana da aure ta haife ki.
da mutumin da ta gudu ta bi shi. To gaskiya ni dai ban yadda ba, saboda babu wata hujja da ta fito da ita wanda za a yadda da ita, kuma mutane ma ba su yadda da wannan abin da ta faɗa ba. To sai nema kuma ta yi wai a tafi wani gari mai nisa, a je a nan za a jiwo gaskiya abin. To kowa da ya yadda zancen ta dai zancen banza ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ina zan sa rayuwa ta yanzu nan. Ki haƙuri, kada ki bari tsohuwar matsala ta saki cikin sabon garari. Wannan fa labari ne tsoho, kuma ba zai takura rayuwarki abin ne ba. Ki saki ranki, ki walwala, ke dai kawai ki bi wannan shawarar da na baki. Kaka, abu ne mai sauki a cewa mai damuwa ya watsi da damuwarsa, amma baki sanya nake ji ba ne. Ba zan iya watsi da matsalolin nan guda biyu ba a rayuwata yanzu nan. Da zarar na daina jin jirin da nake ji zan tafi Kano, sai na samu umma sai ta faɗa min dalilin da ya sa ta wulakanta min rayuwata. Kada ki je ki tayar mata da wannan zance, ki sa ta dawo da wannan maganar da ba za ta iya magance miki wannan matsalar ba. To yanzu kaka kina nufin in yi shiru da wannan maganar kenan ko me? Ba zai yiwu ba. Dole sai na je na same ta, ina da tambayoyin da nake so ta amsa min. Ba zai taɓa yiwuwa ba kaka. Laifina ne. Da na sani na goya mata baya. Ta bar makarantar nan. In ya so wata shekara sai ta shiga wata makarantar. Yau gashi na kwana na tashi, ba san a halin da take ciki ba. Na san za ta dawo umma. Duk inda take ita ma hankalinta ba a kwance yake ba. Ita ma tana cikin jimami kamar yadda kike cikin jimami. Domin kuwa idan ta tuna halin da zaki shiga ita ma za ta ji tana sha'awan dawowa. Kawai dai addu'a ya kamata mu yi ta mata, Allah ya karkato hankalinta ya dawo da shi gida. Amin ya Allah. Wannan yaro Muhammad ya cuce mu. In taɓa shiga wani hali makamancin irin wannan ba, sai a dalilinsa. Duniya ban taɓa tunanin cewa Sumayya za ta guje ni ba. Ya cuce mu, ya zalunce mu ni da 'yata. In Allah ya yarda a lahira zai ga sakamakonsa na abin da ya mana. Sumayya, alhamdulillah Allah na gode maka. Kin gani ko? Ina kika je? Ƙauye na je. Ki haƙuri, ba laifina ba ne. Sanin muhimmancin karatu a rayuwarki shine yasa na yi haka. Babu komai a cikin rayuwata. Rayuwata a birkice take. A cikin duhu nake ta tafiya, bana ganin komai. Na je ƙauye. An haska min fitila tun daga farkon rayuwata. A cikin turɓaya nake rayuwa. A cikin turɓaya kika zaɓi ki haife ni. Umma ina zuwa. Gaskiya kin jima baki abin da ya kamata ba, kamar wannan karan dawo wanda kika yi gida. Hankalina ya tashi saboda kin san mun kusa gama jarrabawa. Tsoro nake ji kada Mahmud ya zama sanadin lalacewan komai na rayuwanki. Zan koma makaranta kuma zan yi jarrabawa. Nagode. Haka je nake, bacci nake ji. To, ki kwanta ki huta, ni ma bari in je gida saboda yau na wuni ina yawo gidajen ƙawayenmu.
Wai yanzu kowace ƙawata ta san bana gida? A'a, kowane gida kawai ina shiga ne cikin hikima. Da zaran kuma na shiga gidan, an na fahimci ba nan sai in fita. To me yasa ma zaki je gida ne mana? Sumayya, hankalin Umma ya tashi. Kwana ta yi da zazzabi. Na ji tsoro kar ciwon ta ya dawo. Sa'annan kuma ina tsoro kada ki rasa jarrabawanki. Da ni da Umma duka mun damu muna so ki dawo. Shi yasa na bi duk hanyar da naga zan iya bi domin in san ko na samu ki. Ba damuwa. Bari in kwanta. To shikenan. Ba damuwa. Ni ma bari in je sai mun yi magana. Na'am. Umma zan tafi sai gobe. To Rukayya ki gaida gida kin ji? To. Gaida maman na. Assalamu alaikum. Sumayya, me naji kina faɗa ne? Na san komai Umma. Na san abin da kika shafa shekaru 20 kina ɓoye min. Me yasa kika zaɓi ki haife ni ta mummunar hanya? Wa ya gaya miki ta mummunar hanya aka haife ki? Na ji a gari. Kuma sannan kaka ta tabbatar min da hakan. Umma dan Allah ki faɗa min gaskiya. Kaka bata tabbatar miki ba, domin na gaya mata da aure na haife ki. Kin faɗa mata haka, amma bata yadda ba. Sannan babu wanda ya yadda sai ni. Ni ma din dan ban san tarihin bane, amma yanzu da na sani ko ni nan ban yadda ba. Umma dan Allah ki faɗa min me ya faru. Yanayi ne yasa ki hakan ko kuma san zuciya? Ina tsammanin zuwan wannan lokacin. Na san cewa dole zan amsa waɗannan tambayoyin daga gare ki ko daga wani. Na sani cewa irin wannan lokacin zai zo da za a maida ni baya. A maida ni baya shekaru 20 da suka wuce. Lokacin da na haɗu da mahaifinki. Direban tirela ne. Munari. Kai, wallahi muna. Na zaga garuruwa da ƙauyuka da birane. Ni ban samu matar da ta dace da ni ba kamar ki. To me yasa? Saboda Maimuna kin yi. Na farko dai ga ki yar daidai. Na biyu ga ki kyakkyawa, siririya. Har wani zumuɗi nake wallahi in ga na aure ki. Ba ai sai kai sauri ka fito. Ah, kwanan nan in Allah ya so zan turo mai mana. Kwanan nan zaki zama matata. Dan abokaina nan duk cewa suke mun dace ni da ke. To ai ni ma haka kawaye na suke faɗa. Kin ji ko? Wannan shi yake tabbatar mana da irin nasarar da ne a garin nan. Mahaifiyata za ta yi murna idan ta ji na ce ga matar da za mu aura. Mahaifiyata fa kullum burinta a duniya ta gane aure. Saboda idansu a buɗe yake ba tsoron Allah suka cika ba. Yawancinsu ba su mori tarbiyya a gidajensu ba, shi yasa ba za su yi wa miji biyayya ba. Ai ine ma Allah godiya da ya kawo ni wannan garin har ya haɗa ni da ke. Maimunan Allah ya so kin zama matata kin gama. Allah ya sa mu dace. Amin. To ko za mu je ki raka na masauki na in yaso sai mu je mu da yanzu zan dauko wani abu ne. A'a, me zai hana ka je ka da kafin na je gida na fito ni ma. Ok, kuma kin ji ki kai. Ayin mu tafi muna tafatin kiss muna fira in yaso daga can ke kuma ba sai ki wuce ba. To shi kenan. Yawa, sai to bismillah. Bari in abun nan. Munari. Ƙauyenmu kuma a wancan lokacin shi ne sansanin da ake tara dabbobi
duk sati tireloli suna shigowa ƙauyenmu a yi musu lodin dabbobi su kai kudancin Najeriya. Mu kuma a lokacin muna kawo talla a wannan sansanin. Innata tana kasa min goro. A nan muka haɗu da shi. Baya cin goro. Amma duk lokacin da na kawo tallan goro sai ya shiga baki ɗaya. Ya raba wa mutanen da suke ci. Ya kuma da ni da shi mu zauna mu hira. Bayan wani lokaci ya sake tambayar wani abu irin wannan da ya faru tsakaninmu. Mu je. Kin ga ɗakin? Bari mu buɗe sai mu shiga ko? A'a ni gaskiya ba zan shiga ɗaki ba. Me yasa? Bai dace ba. Haba Maimuna. Ni ne fa masoyin Rabi'u. Na sani amma hakan ya saba wa tarbiyata. Tarbiyata wata kai ma ka yaba da ita. Haba Maimuna. Tarbiyyarki fa ta gama amfani tuntunin dadewa. Tarbiyyarki ita ce wadda ta sama miki mijin aure. Kuma gani. Da abin da muka yi a daidai wannan gaban daidai ne ina gaya miki. Sai dai kawai in yaudara ta zaki yi to kuma shikenan sai in haƙura. Na sani amma dai wani ɗaki ba zai mana rumfani da kai ba har sai igiyar aure ta ɗaure. Maimuna. Maganar auren nan zai ɗau lokaci ne. Ni kuma wallahi a gaggauce nake Maimuna da ke. Ina ga dan mun yi wani abu fa ba wata matsala bane. Tunda dai ne alƙawarin zan aure ki kuma ba zan fasa ba. Haba Maimuna. Idan har kana tsoron nisa to ka jawo al'amura kusa. Ni a gidanmu a shirye suke don haka zan wuce gida sai ka fito. Maimuna. Maimuna kake tafi ki bar masoyinki a tsaye. Dan Allah ki yauwa Maimuna to ko kefa. Yauwa Maimuna zo dama yanzu mun kusa gama mun fita. Gwara na tafi na bar masoyina akan na tafi na bar mutuncina. Nuna masa ba zai yiwu ba sai dai bayan mun yi aure. Maimuna, me ya kai ki shiga cikin gidan maza da mutuncinki a garin nan? A'a ni ban san gidan maza bane sai yau da na shiga. Haba Maimuna, kowa a garin nan ya san nan gidan direbobi ne da masu lodin dabbobi. Ni ban taba shiga ba sai yau to. Yau din me ya kai ki? Na je ne zan duba Rabi'u ba shi da lafiya. Maimuna, dan Allah kar ki sake shiga gidan nan. Ki bari idan ya fito ki a mai sannu. Insha Allah ba zan sake ba. An ko bani sako ne in gaya miki. Waye? Rabiu ya ce in gaya miki har aka gama mishi lodi yana ta fama raba idanu ko zai ganki amma baki bayyana ba. Ayya yau ban fita talla bane shi yasa. Gaskiya bai ji daɗi ba. Ya so a ce ya ganki kun yi sallama ya dinga raba idanu amma ya ji ki shiru. Ka ji ka sai ka ce kai ne shi. To ya gaba na ne shi yasa. Ka ji da shi ya ba magana ni dai bari. Oh bari in take. Yawa. Ya min alƙawarin zai turo iyayensa. Gida ci. Maimuna, mu yi magana ta domin Allah. Don Allah tsoron me kike ji? Ko tsammani kike ni Rabi'u zan ci moriyar ganga in ya da kwallon? To in dai tsammanin ki haka baki min adalci ba. In har wannan tsammanin kike to baki kyautata ma soyayya da nake maki ba. Haba Maimuna, bai kamata a ce kina muna namun zatona ba wallahi.
Ba muna na maka zato nake ba. To me? Kawai ina so ka yi haƙuri mu ba hanyar da ya dace kafin ka same ni. Maimuna wace hanya ta dace? Ba aure ba ne? Na yi alkawarin zan aure ki. Ko baki yadda ba? Ba yarda ne ban yi ba. To kawai ina so ka yi haƙuri mu yi abin da ya kamata. Maimuna, aure yana da ɗaukan lokaci. Ni kuma tsananin sanki da muradinki wallahi baya bari na in sake. Ya kamata ki ji tausayina. Ba ni na ce zan aure ki ba? Ko me ya faru babu abin da zai hana na auren ki Maimuna. Idan har da gaske kake kana so na, to ba za ka ji haushi don ka jira ka mallake ni ta hanyar da ya dace ba. Tunda ka san ni ba zan taɓa yarda da kai ba a ɗaura mana aure ba. Idan har gaskiya ne ka je ka turo iyayenka su zo gidan mu a ɗaura mana aure. Maimuna ina zaki? Idan ba za ka mutunta ni ba, to na haƙura. To shikenan ki yi haƙuri. Me ya kawo wannan magana yanzu? In dai magana aure ne ko? Ki yi haƙuri ne maki alƙawarin in Allah ya so rana ita yau zan turo iyayena. Yayi maki haka? Shikenan. Da gaske? To ki mun murmushi. Ranar da ya alƙawari a ranar iyayensa suka zo. Sun samu babana sun yi magana, amma baba bai ba su tabbacin cewa ya ba su ne. Yawa. Allah shiga ta malam. Na'am. Ni a matsayina na malam Adamu da ƙanina Abdulhadi. Rabi'u ya naɗo mu a matsayin wakilansa, wato iyayensa, don jin wannan magana inda ta nufa. Kuma Allah ya sa wannan zama da za a yi ya zamo alheri a gare mu. Kuma muna mutum da yake mun zo daga nesa ne. Ina fata wannan zuwan da muka yi ya kasance an sa mana rana. Kuma sa ranan nan ya kasance an sa kusa. Gaskiya sa rana a wannan lokaci wannan zama ba zai yiwu ba. Domin shi amfanin turo magabata shine a tabbatar da cewa mutum da gaske ke yi zai auri yarinya. Amma yanzu da yake ya turo ku wannan ya tabbatar mana cewa da gaske ke zai auri wannan yarinya. To amma kafin in ba da auren yarinyan nan gaskiya akwai abubuwa da nake son in bincika game da wannan yaro sannan in ba shi auren yata. Me kake so kuma ka sani game da shi? Baka ba mutum ya baka san wani irin mutum ne shi ba. Kowa na so ya sarke shi ya zama mutumin kwarai. Haka ne. Kuma baka sanin haka sai ka bincike akan mutum. Haka ne. Amma ni na ɗauka wannan fagen an riga an wuce shi tun daga hashi har mun zo magana. Kamar yadda na gaya muku, sai na yi bincike a kansa. Ai sai ka yarda da mutum ma ka amince da shi za ka ɓata lokaci akan bincike a kansa. Ko ba haka ba ne? To alhamdulillah. Na'am. Allah shiga wata malam. Ba zan hana ko bincike ba. Tunda ya zama al'ada. Ko ba hanzari ba. Rabi'u da mutumin kirki ne. Rabi'u mai mutunta mutane ne. Rabi'u mutum ne da duk inda ya ga mutum sai ya gaida shi. Saboda haka a bincika kuma ku tabbatar da ba shakka in an bincika kuma za a ga haka ne. Alhamdulillah. In mun samu haka za mu aiko muku da rana. To madalla. Mun ko gode. To don Allah ai mana addu'a. To shi ai mana addu'a. Masha Allah. Sallallahu alaihi wa sallam. To yanzu malam yanzu ya iyayen yaron nan ba za su ga kamar an ci musu fuska ba, sun wota fiyayya, ba za su koma da wani daddaɗan magana ko wani tattibin zance ba? Me ne cin fuska? Ko su za su aurar da yarinya ai dole sai sun yi haka. Za ka ɗauki ‘yarka ka ba wanda baka tabbatar da halinsa ba, baka san shi ba, bai zai yiwu ba ai. Baba, wallahi Rabi'u mutumin kirki ne, ba shi da wani aibu. Me za ki sani a kansa? Ba za ki san komai a kansa ba sai abin da yake son ki sani. Ba za ki ga komai a kansa ba sai abin da yake son ki gani. Bincike wajibi ne shine zai tabbatar mana gabansa da bayansa. Don haka sai na yi bincike a kansa, sannan in na tabbatar da kamalarsa sai mu ba shi aurenki. To malam ta ina za ku samo binciken nan? Na ga dai a nesa suke ba a nan gari suke ba. A ina za ka jiwo labarin? Ai malam Barau,
shine shugabansu na kara, a wurin shi suke lodi, saboda haka zan mallaka mai komi in Allah yadda kuma zai biya min bukatuna. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, amin. Maimuna, na lura iyayenki suna da wani buri a kanki. Aure na da ke ba shi bane lissafi a gunsu. Me yasa za ka ce haka? To, dole in faɗi haka Maimuna. Ke kika ce sun ce in turo iyayena. Maimuna, na turo iyayena. Ni ina zaman jiran in ji an ce ga ranar aure na da ke. Sai suka zo min da wani ƙabli da bare. Dan me ba zan faɗi haka ba? Bincike fa aka ce za a yi a kanka. Kuma wannan ana yi ba akan auren mu za a fara ba. Kaji ko? Kaji maganar ke faɗi ko? Bincike hanya ce ta a hana mutum aure. Matsawar ba za a ba mutum ya ba sai a ce za a yi bincike a kan shi. Daga ƙarshe a je a binciko ƙarya da ƙarerayi a alakanta mutum kusan shi da Fir'auna kusan bambancin kaɗan ne. Daga ƙarshe a zo a ce miki to kin ga irin wanda kika kawo nan don haka ba za mu baki shi ba. Ina tabbatar miki haka za ta faru. Kada ka muna na wannan zaton akan babana, domin na san babana da zuciya ɗaya zai yi wannan binciken. Kuma ma babana ba shi da wani mutumi a rai da yake so zai aura mu. Ta ya za a ki sani? In ma yana da wani buri akan wani. Ko da yake yanzu za ki sani, amma ina tabbatar miki Maimuna ba za a baki ne ba. Don Allah mu bar wannan maganan. Ko kuma ke ki bar wannan magana Maimuna. Maimuna, na zaga yawon duniya, na san Enugu, na san Port Harcourt, na san Fataskum, na san Lagos, na san abu da yawa wanda baki sani ba Maimuna. Ki koma ki yi tunani. Dan Allah ka daina tsorata ni. Insha Allah babu wani matsala da za ta faru. Matsala fa ta riga ta faru Maimuna, matsala ta faru in dai ba ni da ke muka ɗauki matakin kare auren mu ba yanzu. Wanne irin mataki kuma? Mataki ya wuce ni da ke ki yarda mu fara yin auren mutum yanzu shine kaɗai hanyar da za mu kankaro martabar auren mu, amma ba haka ba yadda za a yi auren nan. To kuma ta yaya za mu fara aure tun yanzu? To ai ba maganan nan bane, ki zo mu je masauki na can in muka je sai ne maki bayanin. Ina ganin mun gama wannan maganar tintini. Na faɗa maka ba zan sake zuwa masaukin ka ba. Na sani. Na san haka zaki ce Maimuna. Na san hadda ke za a haɗa ma a yaudare ni. Ƙarya ne dama ba so na kike ba. Ki je yayi. Na gode Maimuna. Yayi. Rabi'u. Rabi'u. Wa alaikumus salam. Maimuna? Lafiya kalau. Hala mutumin kika zo nema ne? A'a, yanzu muka rabu da shi. To. An dan samu wani matsala ne. Matsala kuma? Rabi'u ne ya yi fushi. Amma dai ina so dai mu samu guri mu zauna domin mu tattauna magana. Fushi akan me? Mu zauna sai mu samu. To kinga na fahimta. Kinga ga rumfa can mu je can mu zauna sai mu yi magana ko? Yawwa mu je. Dama Rabi'u ya tura iyayensa ne gidanmu akan maganar aurenmu. To shine babana ya ce zai bincike kamar dai yadda aka saba. Haka. To shine shi kuma yake ganin wai ba za a bashi ya aure ni ba, shi yasa aka ce za a yi bincike. Allah sarki. Ina Maimuna? Na'am. Rabi'u yana tsoron abin da ya faru da ni ne. Kada ya faru da shi. Menene ya faru da kai? Na nemi wata yarinya a wani gari Marke. Tana so na ina son ta. To ashe babanta baya so ya bani. Wai shi ba zai ba wa direban trailer yasa ba. Aka yi ta kokarin karya mata gwiwa. Aka ce ni ba da gaske nake ba, ni yaudaranta kawai zan yi. Kai daga ƙarshe dai sai suka ce in turo iyayena. Wai su a zatonsu shikenan sun samu hanyar korata.
ga mamakinsu kuma sai na turo iyayena da suka ga ba sarki sai Allah ba mafita, sai suka ce za su yi bincike a kaina. Sai na ce a in dai wannan ne ba matsala a yi, ina kuma jira. Kawai ina zaune bayan sati 2 sai ga wasu rahotannin ƙarya da sharri, ni ba da gaske nake ba, ni mayaudari ne, ni na yi ma yarinya ciki a gari kaza da gari kaza da gari kaza da. Aka dinga lissafo garuruka masu nisa wanda ba za a iya zuwa aje a yi bincike ba. Kai, Allahu akbar. Hadiza ta yi iyayenta, amma sam sun nuna mata kawai ba zai yi ta aure ni ba. To kin ga wannan labarin da na baki, abinda Rabiu ke hanga kada ya faru da shi kenan. To aini babana bai ce ba zai aura min shi ba, kuma bai kamata abin da ya faru da kai ya dauka ta dole shi zai faru da shi ba. Ita watakila waccan din ba a kaddara mata zama matar ka bane, shi yasa. A kin ji ki fa maganan nan da nake mi da gita, ai na aure ta a yanzu haka tana nan a gidana a zaune daram. Ta aure ta, to ta yaya? Me muna kenan, Allahu akbar. Ai wata dabara na shirya mana, da na tabbata ta amince da wannan dabaran, kan ki ce ko ba an daura mana aure. Wannan wani irin dabara ne? Me muna kenan, zan sanar da ke wannan dabaran idan bukatan hakan ta taso, amma yanzu zan je in samu Rabiu, zan ba shi haƙuri, zan ce kwantar da hankalin shi, mu jira sakamakon wannan binciken da suka ce za su yi. Kin ga idan suka gama binciken su suka nuna cewa ba su yadda ta za ku yi auren nan ba, to kin ga wancan dabaran nan zan nuna muku shi, alaba shi kuna haka. To shi kenan, insha Allah na san ma ba abin da zai biyo ba, na san ba za su hana shi ba. To Allah ya sa. To alhamdulillah, kaman yadda na gaya muke cewa na samu Malam Barau ya ce in ba shi sati guda. Malam Barau ya gaya man saboda ya san muhimmancin nan matsalan, ya taɓa aurar da yarsa ga mutumin da bai dace ba. To yau da kansa ya same ni a rumfata ya gaya min sakamakon bincike. Saurayinkin Rabi'u ba mutumin kirki ba ne, ya taɓa yi ma wata mata ciki a Kura. Da bai karɓa ba, amma daga baya ya zo ya karɓa, aka yi biki, aka yi shagali. To wannan shi ne ya nuna man cewa shi abun kunya bai dame shi ba. Ni ko ba zan aura auren 'yata ba ga wanda bai da kunya, bai san ma me yake damunsa ba. Saboda haka ki nemi wani saurayi ba Rabi'u ba, ba zan ɗaura muku aure da Rabi'u ba, tunda bai da kunya, bai san kunya da kamala ba. Baba, wallahi waɗannan ba sufofin Rabi'u ba ne. Rabi'u mutumin kirki ne. Ta rufe man baki. Sakar ya banza shashasha wadda ba ta san inda aka dosa ba. Shi wanda ya binciken zai mai sharri ne? Ba zan ɗaura mashi aure da ke ba. Ki nemi wani saurayi na gaya miki. Ki fita daga sabgar wannan saurayin naki, in ba haka ba zan ci mutuncin ki. Ai na gaya maki, ƙarshe dama na san abin da zai faru kenan. Yanzu ki ji sharrin da aka kulla min. Yaya za a yi da mutunci na a ce ni ne zan yi wata ciki? Kai, mutane ba sa tsoron Allah, wallahi mutane ba sa tsoron Allah. Duk da na san neman aure kamar ɗan siyasa ne, yana da abokan adawa, ba ka raba mutane da adawa da aure. Amma na san me zai, shi Barau ɗin da ya kitsa wannan maganin, shi zan je in samu, sai na yaga mai rigar mutunci, wallahi na gaya miki. A'a, dan Allah kada kai haka, in kai haka kaina komai zai dawo. Kaga shi aminin mahaifina ne, zai ga yayi magana da mahaifina da ƙarshe abin ya zama cin fuska, dan haka kada ka mishi magana kawai. Yanzu shi kenan sai in yi shiru akan wannan maganan? Shi kenan sai a raba ni da wacce na samu ina son in mallaka da aure? Wadda nake son in faranta wa iyayenta da aure? Kai, shi kenan sun yi nasara. Sun yi nasara. Wa ya ce maka za ka rasa ni?
ni zan samu babana in faɗa mishi cewa duk abin da aka faɗa akan ka ba gaskiya bane, dan haka ni ina nan akan bakana kai nake so. Maimuna, ina tabbatar maki da babanki ba zai yadda ba. Tunda har aka kulla wannan sharrin babanki ba zai yadda ba, ke karshe ma ni ina ga an fashi ga raba muke nan. Haba, haba. Ba za mu rabu ba. Kuma duk auren da yake da abokan adawa irin haka shine yake nasara daga ƙarshe. Auren ku ba shi da abokin adawa. Sai halayen Rabi'u. Halayen Rabi'u su ne abokanan adawan auren. Da haka kake ɗora wa kowa alhakin lalacewan auren ku. Halayensa shi ne musabbabin lalacewan auren ku. Inna, wallahi duk abin da aka faɗa akan Rabi'u ba gaskiya bane. Malam Barau ne ya shirya ɓata shi saboda kawai ba sa shiri. Dan ba sa shiri shikenan sai kuma ya zo ya lalata magana aure? Ako idan kika yi wa Malam Barau wannan magana, kika faɗi haka, wallahi baki wa Malam Barau adalci ba. Inna, ba haka nake nufi ba. Ina nufin inda Malam Barau ya jiyo maganan nan akwai kuskure, kuma dama Rabi'u sai da ya hasashen wannan matsalar za ta faru. To ba dole ya hasashe ba? Ai saboda ya san cewa abubuwan da ya yi dole za a binciko kuma za a gano abin da yake yi. Ko ba haka bane? Inna, wallahi babu abin da ya aikata. Dan Allah ki taya ni fahimtar da baba hakan. A'a. Ina so ki dakata da wannan magana. Gara ki wa kanki adalcin da zaki nemo mijin da zaki aura, ke kanki kin san mahaifinki ba zai taba yarda da wannan ba. Da kakki bata masa lokaci ne ma kakki bata min na lokacin. Kin gane ko? Abin da ya kamata ki kawai wanda ya dace ki nemo wani mijin ki aura ba dai Rabi'u ba. Kin ji na gaya miki. Wa alaikum salam. Maimuna? Na'am. Yaya, bismillah zauna. Yaya, na gajiya. Ya gida. To ga gida bismillah. Alhamdulillah. Ba ki ci ba? Saboda me ba za ki ci ba? Maimuna. To To san da zuwa. Ina fata dai lafiya. To. Gaskiya ba dai lafiya ba zan ce. Din gyara sa. Me ya faru? Ina so ka gaya min dabarar da kai auren ku yayi da kai da Hadiza. Maimuna kenan har lokaci yayi? To, ai ba wani abu bane. Kina ji na? Da muka fahimci cewa lalle ba za a yadda mu yi auren nan ba. Kuma gashi mu ba za mu iya haƙura da juna ba. Kawai sai na fito mana da wata dabara. Na ce abin da za mu yi shine mu keɓe kamar yadda ma'aurata suke yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga Hadiza da ciki. Sai hayaniya, waye miki ciki, waye miki ciki, waye miki ciki, waye miki ciki. Ta ce musu ni ne. Kai ma Hadiza ciki, na ce tabbas ni ne. To wallahi sai ka aure ta. Sai ce ai ni dama bani da wani burin da ya wuce haka. Wallahi cikin sati ɗaya aka ɗaura mana aure, na ɗauki matata. Ke in takaita miki wannan labarin. Yanzu haka ƴaƴanmu uku da ita. Gaskiya wannan dabarar ta ku ba mai yiwuwa bace, ba zan iya yin ta ba. Ke kin gwammace ki rasa shi? Ba zan rasa shi ba. Zan ci gaba da roƙon babana har Allah ya sa ya amince. Na dawo gida na samu babana. Na nuna masa cewa ba gaskiya bane zargin da ake yi cewa Rabi ya yi wa wata ciki. Kar ki ƙara roƙona game da wannan mutum. Amma baba ya ƙi yadda. Dole ne in sauke nauyin da Allah ya ɗora mu. Ina ta ma ta goya masa in baya. aurar da ke ga mijin da ya dace ba wanda ni da ke ba za mu dawo muna dama na sani. Wannan shine sharaɗin da nake son in sa miki. Don Allah baba, na yarda idan aka samu matsala ba zan yi kuka da kowa ba. Wannan ya nuna min baki da hankali. Kar ki ƙara ambata min wannan magana. In ba haka ba zan ambata munanan kalamai a kanki. Tashi ki bani wuri. Na ce ki tashi ki bani wuri. Na yi iya duk abin da zan iya yi akan in gamsar da shi, amma baba ya ce shi bai yadda ya ba wa mutum irin wannan aure. Maimuna,
wannan dabaran da muka yi da Hadiza shi kadai za ku bi don ku samu ku yi auren juna. Wannan dabarar ta yi tsauri, ba zan iya yin ta ba. Kaga nan ƙauye ne, idan na yi wani abu irin wannan har abada ba za a manta ba. Ina Maimuna, ki yi ciki a rasa uban yaro shi ke da matsala. Amma wannan kawai za ku share hanyar auren junanku ne. Kin yi cikin nan, ya amsa, ya zo ya aure ki, ya ɗauke ki kun tafi. Wani labari mai gulma zai bayar? Don haka, in dai da gaske kike yi kina son auren shi, to ya zama dole ku bi wannan hanyar da muka bi da Hadiza. Sai dai dama can kuma in ba san shin kike ba. Kai ma ka san da gaske nake ina son auren sa mana dan Shagamu, amma dai gaskiya ba ta wannan hanyar ba, sai dai wata hanyar. Har to da ƙaniya, kina da wata hanyar ce? Ni ba ni da wata hanya, sai dai kawai in same shi mu tattauna don mu samu wata mafitar. To Allah ya fitar da mu baki daya. To ni kin ji shawaran da nake son mu yi, hanya ɗaya ta fi dacewa. Tun da zan tafi, ki haɗo kayan ki a sace, ba wanda ya sani ki bi mu je can a ɗaura mana auren. In yi so daga baya ma in mun dawo ba yadda za su yi da mu mun zama mata da miji. Gaskiya ba zan iya bin kamu gudu ba, saboda mahaifana ba za su ji daɗi ba. Kuma ma matsala ne na tafi ba tare da albarkarsu ba. Na sani, amma ita auren ai tana da albarka, ba haramci zaki ba. Yanzu kina son mu kyala waɗannan munafukan su nasara su katsa soyayya ta da ke da muka daɗe muna ginawa? A'a, sai dai in dama ba son nawa kike ba, kawai shine zai sa ba za ki bi ni ba. Ni ma ka san da gaske nake mana, amma dan Allah ka yi hakuri mu ba hanyar da ya dace. Maimuna, aure fa na ce miki za mu yi idan muka tafi garin. Ne iya tunanina a duniya na rasa menene mafita. Rabi ya gaya min cewa akwai mafita. Labarina. Wata rana ko ayo ko